Ya goyon uwa, ko kun san cewa mabaratan nan sukan yi aron 'ya'ya ƙanana aro, wance ba na aron ɗanki, ke ma ba na aron ɗanki, ke ma ba na aron ɗanki, goyi ba, sai su tara yara aro su zo da su bara, don aka kalle su da yara da yawa sai a tausaya musu a ba su sadaka da yawa. Ko kun san wasu daga cikin mabaratan nan sukan yi hayan yara su yi hayan 'yan biyu, su yi hayan ƙananan yara, tana goye da wannan, tana goye da wannan, tana riƙe da wannan, don mutane su gansu su tausaya musu. Ko kun san haka? To suna yi su ɗauki hayan wasu awanni a wuni, ko kwana ɗaya ko kwana biyu, ƙila ma har sati ɗaya, ƙila ma har wata. Jiya muna bari, mun je gidan gajiyayyu na bari, mun kai musu ziyara. Wata mata idan ka ganta wallahi mai ƙuruciya, ga ƙuruciyarta ga komai, amma da yara 4 biyu 'yan biyu daga wata jiha ne na nan arewa, ba zan faɗa ba, da yaranta guda 4. Wallahi tausayi wanda muka je da shi, wallahi sai da ya fashe da kuka, saboda akwai ɗaya daga cikin babban ana ce da shi Aminu, wallahi da ya zo aka kira ta gata da 'ya'yan shi Aminun babban ɗan kenan. Wallahi in ka dube shi, kayan da yake sanye da shi da yanayin da yake ciki ba kyau, wallahi yana kallon mu ya dube sai ya fashe da kuka shi karan kansa. Mu ma daga ciki wannan shi ma sai ya fashe da kuka. Ke aka yi principal ya ce ki gaya masu, so nawa ana kawo ki nan, so nawa ana kama ki? Ta ce so 6 daban-daban. An kira ubanta, an kira mijin, amma duk da haka ba ta daina bara ba. Me ya wannan? Ina wulakanci? Na ce to ke yanzu wayannan yari kika haifa ba su da haƙƙi a kanki, ba su da haƙƙi a kanki. Ta ce suna da su. Na ce to za su yafe baki? Ta ce ba za su yafe ba. Ta ce to ke wallahi ki san nayi. Tana nan ko gobe in ba yawa ka sallame ta ba, ka je principal zai nuna maka ita. Nan bari me wannan, to ya goyan uwa, bara ba abin yi bane, ka nemi sana'a, ki nemi sana'a. Ya goyan uwa, ku ji tsoron Allah. Ga wani hadarin baran hawa yau, za ka je traffic light, za ga yara ƙanana da ɗan kwanan baransu suna bara. Traffic light da an tsaya kafin danja ya bayar a wuce, za su zo sun dunga maka, suna maka haka. Su yi wa musulmi, su yi wa kirista, su yi abin nan, wani ya dube su ya tsaki, ya haka, ya kalle su, ya watsar. Allah kaɗai ya sa abin da yake ce musu. Kuma 'ya'yanmu ne daga jihohinmu na arewa, sun fito daga ina, daga can. Me ya kawo su? Sun fito neman karatu a makarantar allo. Dole a yi doka, dole a yi doka. Kar wani yaro a fidda shi zuwa wata jiha don neman karatun allo. Ba inda babu makarantar allo, ba garin da ba makarantar allo. Kuma in za ka kai yaronka, dole ne ka kai shi da bil kudin maganinsa in yi ciwo, abin da zai ci ba bara. Dole in ba ka ɗauki yaronka ka je ka kashe shi, ka haɗu da Allah. Dole, domin a nan traffic light ɗin da tashan mota da gidajen mai, nan ne za a gan su jibge, kana tsayawa suna tasowa, kana tsayawa, kai bom da ake sawa a hanya in mota ta zo a hankali, kana yin slow za a gan su. Me suke koyo? A nan za su koyi munanan abubuwa, a nan za su komi wani wayewa, domin kansu ya waye yanzu, ya waye da abubuwa. Za su iya koyon sata, fashi, zina, shan wiwi, shan giya da sauran dukkan nau'o'in ta'addanci za su iya koyo a nan wurin. Sannan abu ne mai sauki a saye su, a sa su duk hanyar da ake so. Abu ne mai sauki, ga su nan ko yau ka fita, ko yanzu ka fita za ka same su. To duk wannan kaskanci yana dawowa kanmu.
to wayannan 'ya'ya idan ba a ɗauki mataki ba a kansu to su ne za su zama bala'i ga al'umma. Yanzu ka lura 'yan bola suna sallah suna komai, amma wasu daga nan ne suke zama 'yan bola. Bola sana'a ne? Bola ba sana'a ba. Bola ba sana'a ba. A canjin sana'a ko biya wata kasar ya fi. A nan za su koyi wayewa da zai ruguza su, ya ruguza rayuwarsu, ya kashe musu kwakwalwa, ya kashe musu